Siyasa da shugabanci. Siyasa da shugabanci. Ma'anar gwamnati. Shin wai mecece gwamnati ko hukuma? Gwamnati ko hukuma ita ce rukunin mutanen da suke da ikon kafa dokoki da kare dokokin. Gami da tilasta jama'a su bi doka da oda sau da kafa. Saboda a kare rayukan mutane da dukiyoyinsu. Shine za ku ji ana cewa gabanman da ingilishi. Gabanman. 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 Koda yake malamai sun faɗi ma'anoni mabambanta game da fassarar ma'anar ta gwamnati. To amma dai wannan ita ce fassara mafi kyau da muhimmanci da aka yi wa ma'anar kalmar gwamnati ko hukuma. Kuma sai mun fahimci wannan ma'anar da aka sanar da mu yanzu sarai tukun. Kana nan gaba a cikin karatun namu za mu rika ganewa ko Allah ya nufa gwamnatin tana kan turba ko kuma ta bauɗe.